Gombenmu, jauhari a cikin savana, ƙasa mai tuddai, filaye da gwanaki masu fidda amfani masu albarka. 'Ya'yan jihanmu masu daraja, mutanenmu masu aiki tukuru, ƙasarmu mai arzikin noma da ma'adinai, ƙasarmu mai al'adu abin alfahari. Wannan ita ce Gombe, Gombe tamu. Amma me ya faru da jauharinmu? Na yi tafiye da ziyarce a duk faɗin jiharmu, daga Dukku zuwa Nafaɗa, zuwa Balanga, har zuwa Kwami. Na yi ziyara zuwa ƙasar Yamaltu da Balanga. Na isa ƙasar Shangom da kuma Kaltungo da Billiri. Na isa garin Kumo a Akko Local Government. Ina cikin matuƙar damuwa da baƙin ciki bisa ga abin da na gani a tafiye-tafiye da ziyarce-ziyarce na. A cikin jiharmu na ga yaɗuwar wahala da yunwa da talauci. Shugabanninmu na jiharmu a ƙarƙashin jam'iyyar APC sun yi amfani da dukiyarmu wa kayukansu kuma suna nan suna ta shuka rigima. A jihar Gombe ba mu taɓa rayuwa cikin tsoron makomarmu ba kamar yau. Kusan naira biliyan 300 na kudaden shiga da gwamnatin jihar Gombe ta samu a shekaru 3 da suka gabata, tare da ɗimbin rancen da aka tara, an taɓarɓarar da su, an lalata su ta hanyar sace-sace. Gwamnatin APC ta jihar Gombe mai ci ta gaza a babban nau'in da ya rataya a wuyanta na tabbatar da tsaro da jin daɗin al'umma. Akwai rashin tausayi da ƙaunar al'ummar jihar Gombe. Lalle ne akwai gazawar jagoranci. Amma ba dalilin da ya sa abubuwa su kasance a haka ko kuma su ci gaba da kasancewa haka. Lalle ne mu jama'armu mu ɗauki nau'in kula da makomarmu a jihar Gombe. Sunana Muhammad Jibrin Barde, kuma na fito takarar gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin babban jam'iyyarmu ta People's Democratic Party PDP. Hangen nesanmu shine in buɗe jauharin ɗinmu ya kasance mutane sun zo sun ba da nasu irin gudunmawa wajen ci gabanmu. Zan yi aiki don ganin arzikin jihar Gombe ya haɓaka da albarka. Jiha wacce duk mazaunin cikin yankinta ke rayuwa cikin mutunci, cikin yanayi da zai ba su daman yin arziki da ci gaba. Tare da ku 'yan uwana 'yan jihar Gombe za mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa har sai mun tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadata ga jama'armu na Gombe. Na yi tsare-tsaren jigogi guda 7, ginshiƙan dabarun gina jihar Gombe don taimakawa wajen ci gaba da bunƙasa arziki da ake bukata a jihar nan. Waɗannan su ne: na farko, shugabanci, jagoranci na gari da ke bukata wajen ci gaban ƙasa shi ake bukata, gaskiya, riƙon amana da adalci. Samar da ayyukan inganta rayuwa kamar tituna, ruwa, sufuri da sauransu shi ne tushen ci gaba. Na uku, taimakawa wajen gina 'ya'yan jiharmu ta hanyar ingantaccen ilimi, ingantaccen kiwon lafiya, horarwa da haɓaka a ƙwarewa. Tabbatar da inganta halin noma, haɓaka albarkatun ƙasarmu don ciyar da jama'armu, ƙara darajar amfanin gona, samar da ayyuka yi da kuma jawo manyan 'yan kasuwa su zo su saka jari a gwana. Masana'antu da tattalin arziki na dijital tare da jagoranci daga gwamnati za mu sami fitowar tushen masana'antu da fasaha, ci gaban karkara, inganta rayuwa da walwalar tattalin arziki a cikin al'ummominmu na karkara, kuma ci gaban birane, haɓaka matsayin cibiyoyin birane a matsayin wurare masu kyau don zama da aiki. Ina kamanta waɗannan jigogi da kafafu da dole ne su yi aiki tare da isar da yunkurin da ake bukata don ci gaban jihar Gombe. Wannan ajanda wanda na kira tayun ci gaban mu gina su akan ingantaccen jagoranci, adalci, gaskiya da riƙon amana. Kuma shugabanci da ya fahimci gaggawa aiki da ake bukata a yau akan abubuwa guda 4: ƙwarewa, iyawa ko ilimi, hali na gari da jaruntaka. Ina sane da cewa wannan adawa da gwagwarmaya da na muke yi da 'yan siyasa da suka rike jihar mu a makokoro kuma a shirye suke su yi komi, ɓacel, ƙazafi, duk ƙazantarsa wajen sun ci gaba da rike mulki.
duk da haka na yi imani cewa muna buƙatar canji na asali. Don haka duk da ɗimbin ƙalubalen da ke tattare da wannan harka, na sadaukar da kaina kuma na yi himma wajen bayar da gudunmawa na don kawo sauyi na gari, saboda mu ba da shugabanci na gari, adalci, gaskiya da riƙon amana a matsayin gwamnati, in Allah ya yarda, a shekara ta 2023. Tare da ku za mu yi aiki don samar da kwanciyar hankali, ci gaba da wadata ga jihar mu ta Gombe da kuma jama'ar mu na Gombe. Jama'a, mun fi ƙarfi in mun tafi tare. Mun fi ƙarfi a tare. Allah ya ba mu sa'a.